Ga wanda ba sani ba, Kannywood masana'antar shirya fina-finai ce da ke garin Kano a Najeriya. Masana bincike sun yanke cewa Kannywood wani bangare ne na masana'antar fim ta Najeriya baki ɗaya, wato Nollywood. Amma kuma a wasu sauye-sauye da ci gaban da muke gani ba labari ya sha bamban. Domin kuwa Kannywood ta fara kafa kanta da wasu sababbin fina-finai masu fitowa irin su Mai Martaba da Mama da kuma Mati a Zazzau, wanda shine fim ɗin Hausa na farko da aka fara haskawa a Netflix a arewacin Najeriya baki ɗaya. A wannan bidiyo za mu samu damar ganin takaitaccen tarihin Kannywood, yadda sunan ya samo asali, yadda ta samu karɓuwa a duniya, tasirin Bollywood da kuma wasu irin rigingimu da ta gamu da su. Amma kafin nan a dakace mu. Mun riga mun yi shimfiɗa akan dangantakar da ke tsakanin Nollywood da kuma Kannywood, domin haka shi dai sunan Kannywood ya samo asali ne daga garin Kano, sai aka yi majarsa da Hollywood, aka ɗauki wood ɗin aka haɗa da Kano sai ba da Kano wood. Amma ka san malam Bahaushe sai ya ce bai zai hana mai da ita Kannywood, sai aka samu sunan Kannywood. Sunan ya samo asali ne a lokacin da ɗan jarida Sunusi Shehu Daneji ya yi rubutu a jaridarsa ta Tauraruwa Magazine a shekarar 1999. Ba a nan kaɗai Kannywood ta tsaya ba, domin kuwa ta fara samu asali ne tun shekarun samun yanci, wato a 1960. A lokacin jarumai da 'yan jarida irin su Dallatu Bawa da kuma Kasumi Yaro daga gidan rediyo na RTV Kaduna da rediyon Kaduna su suka fara yin wasan kwaikwayo na harshen Hausa na farko. Jarumai irin su Usman Baba Fategi da Mamman Ladan su suka kawo barkwancin Hausa na farko a duniya. Idan kuna son bidiyo akan labarin Usman Baba Fategi, ku faɗa mu a comment section. Duk wannan kuwa sharar fage ce, domin Kannywood bata fara samun kanta ba sai a shekarar 1990, yayin da ta saki fim ɗinta mai suna Turmin Ɗanya, wanda har izuwa yanzu ana ɗaukar Turmin Ɗanya tsayin fim ɗin Kannywood na farko da ya fara kawo mata martaba, kuɗi na gaske da kuma kambin yabo. Dalili ko shine saboda ya haɗa al'adun fina-finan Indiya da kuma na Hausa, kuma sannan a lokacin kuma har izuwa yanzu matasa da masu jini a jika suna son fina-finan da suka haɗa raye-raye da kuma waƙe-waƙe. Wannan gaba ce da ta kawo mu ga dangantakar Bollywood da kuma tasirinta a Kannywood. Kafin ka ce me, fina-finai irin su Gimbiya Fatima, Inda So da Ƙauna, Munkar, Badakala da Ki Yarda da Ni su suka fara jefo kai. A ciki mun ga sababbin fuskoki irin su Ibrahim Mandawari da Hauwa Ali Dodo, waɗanda kuma har yanzu iyaye ne a Kannywood. A shekarar 2012 kamfanonuwan shirya fina-finai fiye da kusan 2000 sun yi rajista a Kano State Filmmakers Association, wato a ƙungiyar masu shirya fina-finai a Kano. Ƙungiyar tace fina-finai da masu shirya fim, wato producers na Kano, su suka ƙirƙira, wanda a 2001 lokacin gwamna Kano Rabi'u Musa Kwankwaso tenuwarsa ta farko ya mayar zuwa Kano State Censorship Board, ma'ana ƙungiyar tace fina-finai ta Kano. Bayan shekarau ya zama gwamna a shekarar 2003 da kuma ingancin da addinin musulunci ya ƙara samu a lokacin, sai gwamnatin shekarau ta Sunni Islam ta ƙulla yaƙi da duk wani fim da ya saba shari'a da kuma tafarkin addinin musulunci, duba da garin Kano dama gari ne na addinin musulunci. A wannan lokaci aka kama wasu masu rawa da tsaki da kuma manyan mawaƙa da aka zarga da karya dokokin gwamnati, ciki har da wasu manyan jaruman da kuka sani a yau. Idan kuna so ne muku bidiyo akan wasu 'yan rigingimu da aka samu na Kannywood, musamman ma da ya shafi manyan mawaƙan da kuka sani, faɗa mu a comment section. Rigimar Kannywood da gwamnati wani labari ne mai zaman kansa wanda ba zan yi shi ba a wannan bidiyon, sai a na gaba. Ga mai sha'awa shi ba ku gaya mun a comment section, amma fa kar ku manta ku yi subscribe, domin shine zai taimaka mun ci gaba da irin waɗannan bidiyoyi. Na sha wahala wajen samo tarihin nan domin na tabbatar na kawo muku sahihin labari ingantacce, don haka nake yi muku tuni yi mun subscribe da like domin samun sababbin labarai irin waɗannan. Ga mai neman ƙarin bayani ko shawara, na ajiye email da link a ƙasan bidiyon nan, sai ku tuntuɓe mu. Mafa bidiyon bai ƙare ba, domin kuwa ba mu taɓa yadda Kannywood ta koma daga DVD zuwa sinima zuwa web series da gidan talabijin ba, ko da yake ba damuwa, ina nan ina yi muku bidiyo akan haka, za ku so ku kalla.